Kadate Top TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Billahi da zai ƙarya kake, tunda abin naku ya zama munafurci, ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa ƙaunar al'ummarku, ba kwa kishin naku. Ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, ku rasa wanda na ku baiwa ku a sai ba ko. Kai wani me haka ne? Me haka? Hauka? Har sai ka tambaya? Ai hauka ne. Kana saka abin da ke faɗi. Hauka? Ni nake maka hauka. Kana hauka ne? Haka yake. ba za ka taɓa yin hankali ba. Mutane sun haɗa taron su bai shafe ka ba, amma ka zo kana musu hauka. Ina ga mutuncinka. Mutunci Ina ganin ya ci mutuncinka. uban shi mutunci ne za ka shigo cikin mutane. Ka ci uban ka kai ba. Ana sanu gana gaskiya, yana fara gaskiya. Shi ma yana da hakki a kasuwa. Bai kamata a tattara a ce ba za su rare shi. Kai da hawa rana. Kai kasuwa ne.